kuka kikai. Ai ki ce ba kuma bayan ga cikin yi kuka. Wane ya more ki? Abbanta ne da ke ta. So ba ƙarya ne ba. Babanku, ce talla abin nan ya ishe ni. Kawai yau da daddare ko karfe 11 ce ya kamata in ji ya san matsayinki a gurina. Don Allah, ko ma me zai faru mahaifina ne, ni wallahi ba na son ka mai komai, kawai ka rabu da shi. In shi ya haife ki ba shi ya halicce ki ba, iyaye akwai limitation wanda Allah ya ba shi dama a kanmu. In dai wanje neman wani ba to in ya ƙara more ki ko Allah ba zan rabu da shi ba. Ha'a, to me naka a ciki? Budurwa ta ce ba, a garin duka in ya je ya lalata mata wani sassan ba amfanuwa za ta yi ba ni ma tsiya zan. Abinda na so ka bani kauna za ka bani kuma ka zama amini mai hakuri.